Jama'a barkamu da sake haduwa da ku a daidai wannan lokaci kuma a wannan bangare namu na labarai. Idan wannan haduwa ita ce farko, kai mana subscribing tare kuma da danna mana alamar kararrawa. Mutumin da ya fi kowa kazanta a duniya ya shafe shekara 67 babu wanka. Wani tsoho mai suna Amo Aji mai shekaru 87 ya kwashe shekara 67 bai yi wanka ba. Tsohon ɗan asalin ƙasar Iran yana rayuwarsa ne kusa da wani ƙauye da ke yankin Karmashan, kuma ya yi aƙalla shekara 67 babu wanka. Kamar yadda mazauna yankin suka tabbatar, Haji a koda yaushe zaka ganshi lullube da toka da kuma datti, kuma baya wanka saboda tsoron ruwa da yake yi. Tsohon dai yana fargaban cewa idan har ya yi wanka to babu shakka wani mugun ciwo zai same shi. Nau'ukan abincin da tsohon ke ci sun hada da rubabbun nama da matattun dabbobi, kuma yana matukar jin daɗin cin bushiya da shan tabar koken, kamar yadda jaridar India Times ta ruwaito. Wasu lokutan kuma Haji yana busa hayakin kashin dabbobi a kokansa da tabarsa. Killataccen tsohon ya yanke shawarar irin wannan sabuwar rayuwa ne bayan da ya samu wani babban kalubale a zamanin samartakarsa. Duk da tsohon bai yarda da yin wanka da ruwa ba, an gano cewa yana shan akalla lita 5 ta ruwa a kowace rana daga wani gwangwaninsa mai cike da tsatsa. Yana gyaran gashin kansa ne tare da rage masa tsawo ta hanyar kona shi da wuta.